Bari in gaya ma abubuwan da kake bukata kafin ka fara harkar content creation domin samun kuɗi. Misali, kalolin videos ɗin da ake ɗorawa a YouTube channel kala biyu ne. Akwai videos ɗin da zaka dinga nuna fuskar ka kamar irin comedy, sannan kuma akwai wanda ba za ka nuna fuskar ka ba kamar irin wannan videos ɗin nawa. Sannan kowanne daga cikinsu mutane suna buƙatar irinsa. Abu na biyu shine ka san wani irin bidiyo ne kake so ka dinga ɗorawa. Misali, labarai, comedy, koyarwa, ya danganta daga abin da kake da fikira a kai. Abu na uku shine ka koyi yadda za ka dinga ƙirƙirar wannan bidiyo da wayanka kawai ba tare da ka sai wasu kaya ba. Abu na uku shine ka koyi yadda za ka ƙirƙiri YouTube channel da yadda za ka saita ta. Abu na hudu shine ka koyi yadda za ka dinga ɗora bidiyo a kan YouTube channel. Abu na biyar shine ka koyi yadda za ka dinga samun subscribers domin cika sharuɗan YouTube channel kafin ka fara samun kuɗi da ita. Waɗannan su ne abubuwan da ya kamata ka sani kafin ka fara YouTube channel. Sunana Mus'ab G, kada ku manta ku danna alamar subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa ta yadda za mu dinga sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri akan YouTube channel.